zakare nan mai tawa ya biya ba ni renawa kai she ka ji kai samu gode ma kada haka kare ga kura Haukaji Nura Hassan ne ya shigo yana wata irin barazana to amma Nura kai hankali Dalla Sufiyanu mugun nan kokowa ne agoba tora sano wallahi Nura sai ka dage Nura Satawa Dalla Sufiyanu mugun nan kokowa ne ba ta da tabbas kokowar Nura ba ta da tabbas indan kato ne amma kokowar shi ba ta da tabbas saboda Dalla Sufiyanu in kai mai wasa tun da wuri zai gyare ka ruwa sun ci mai kihi bale mai hawan gora da musa dan kariman Alhaji Hamza mai nasara da jama'a ka domin gaisuwa da fata alheri na tabbata ana cewa da ana kallon kokowa mai taimakon talakawa kada manta da Alhaji Hamza mai ya yi ya na Nijar kai yana nan ma cikin kokowa ya zaka yana kallon kokowa dan zo daga kwatin ce yaro ya watanni yana nan gida watum ban 3 seconds sosai 3 seconds kasan kokowa ta kai da mai yinta da wanda baya yinta da mai yinta da wanda baya yinta kowa sha'awar ta yake wani dai ba shi ka da wani ba ba mi ka bar hauka wani dai ba shi ka da wani ba wallahi ba mi ka bar hauka wani bello sai gayya sosai bello sai taro kada manta da etablissement Zabairu Yusufu Sako Sola 100 metre dubin gaisuwa da fata alheri Allah ka do dan tugunawa mu sha ne wallahi no ni Zabairu Yusufu ba ta musamman Zabairu Yusufu hadi idan kana bukatar kayan wutar lantarki mai amfani da hasken rana ka je akwai su iri-iri to Masaudu Audullahi Masaudu Audullahi arbitri ya ce ku yi kokowa Nura ku yi kokowa ni dai ina yi maka shedi in kai sako-sako Dalla ya kurda ka to ba ka kai labari ba Nura shina ya mai shina saurare sai na ji waya ta kun yi minti 3 na kokowa ai kokowa a basha da baya ai kokowa wallahi ne sai Zaku Dalla Sufiyanu ngi bu bore ko ci furo wallahi wallahi Jibrina dan geta na gode sai geta muka yi dai hira Jibrina Abubakar na geta shina saurare amma shina ya mai shina saurare na sarkin geta da raboji kan zangi Allah kawo malarabin sarakuna dan Musa a gaishe ku kasa kyahama na minista na kasa minista na nan ya zauna ai ala kaso yana a tsaye kokowa in sha arbitri ai shiru mura wallahi ba ta shi ai ta abora mu bai da kulgayi wallahi sarkin illela alhaji yakuba na ya zo tun shekaran jiya
na habibu na gode da kyauta mai wallahi kyauta adila to dalla wallahi wacce ga ka bashi dalla Sofiyan ne na doso ya so ya zambaci Nura Hassan na hakimi na 30 seconds. na hakimai na giwa dan jibo lalle da magadin Musa mai kaka gidan jibo 20 seconds. etablissement dan Tamaske Kop Sarai unguwar Lazarai birnin ya mai domin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka Alhaji Hussein Umaru wazirin Tamaske a gaishe ku kasaken hama maza kun yi kaman baduwa kowa ga hannun wani yake Arbitr Arabas, kuna da minti biyu na hutu. Ho! Ya. Ta kai hutu arewa tsakanin Nura Hassan na Tawa mai damara canwa da kuma Dalla Sofiyan na doso damara ruwan goro. zuwa to sai fulan zama ga ko fulan zama Arsep delegation din su tana nan karkashin jagorancin Badari Abubakar tsohon abokin aiki. Babu abin da suka yi sai ƙarya sun yi sake zakara ya girma. gaishe ka Allah ka raba mu da roƙon rago kuma ka raba mu da roƙon hulu. alhamdulillah duk mai jimka hannu a kama hannu a ɗan Allah ka raba mu da roƙon rago kuma ka raba mu da roƙon hulu. Masu kuɗi a kashe To. yan kuɗi na tawa da kewaye. La ilaha illallah wannan ba cin huska ba. Ta yi dubu ko shi ga faɗin suna. Wai mai jumke hannuwa kamar dan dambe. Ko ta inda dubu ta yi dubu Za ku kasa abin da ake nihi. ko faɗin suna ne ga Mai jumke hannuwa kamar dan dambe. A kasuwa ina masu saye. A taurin hannu gare ka baka da unhwani baka ba da ko sisi. Ni suno ba dala. Suleiman Ahmadu Ilo dan Mamudu hadi na ya kai. Yana da A gaishe ka kamar ji gwamnati. Arbitr a maida su. mai kaka karima na asha. Yawwa. Tuni da ba shi na roƙo. gwamnan to ni mi yati Tuni da ba Dalla shi Sofiyan na ga roƙo. da Nura Hassan Mu dawo hilin kokowa daga kance mu dawo hilin kokowa. minista Tini Muhammad Kai zancen kance ka tura min abokina. Nura ya samu nawa Nura Ducha Nura ya samu kan Dalla Sofiyan. Nura Nura Ducha ya samu kafa. wallahi Nura Ka Ducha Nura. Nura Kada Ducha kai wasa. Ka Nura. Hayya. Ba kai ba. Bai kare ba. Hai kare ka Nura. Ha ta kare. wallahi Nura Zai Nura ya kada. Nura Zai wallahi La ilaha illallah. 5 minutes 23 Wallahi da secondes. karhin to ya murje shi. 5 minutes 23 seconds. Musu shara'in da